A bidiyo na yau zai yi bayani ne direct akan yadda zaka bude email wanda ba su taɓa bude email ba ko kuma sun bubbude sun samu matsala. Wannan hanya ce ingantacciya wadda zaka bi ka bude email ɗinka. Yan uwa ku taho mu je cikin bidiyon. Farko da ka shiga cikin wannan alamun wannan application ɗin wanda aka sa masa Gmail, kana bude shi zai kawo maka na wajen, zai ce ka sa email ɗinka. To in baka da email sai ka shiga wajen nan da aka sa Google sai ka taba shi. Alhamdulillah gashi da yake na bude shi ya budu, sai ya kawo mun nan wajen aka ce email or phone, wato ko ka saka email ɗinka ko ka saka lambar wayarka. To baka da email ne ka zo buɗe, sai ka zo ka tafi nan inda aka sa create account, sai ka shiga haka. Wannan for self, dan ni kaina, kai da zaka bude kenan dan kanka. Nan kuma to manage my business, idan kana wani kasuwanci wanda kake akan online, shine nan wannan inda aka ce to manage my business, sai ka koma ka shiga wannan for myself din nan. Zaka sa sunanka a na farkon nan, first name, a na biyu kuma last name. Zaka sa sunan mahaifi ko wani suna da kake so a kira ka da shi. Misali zan yi amfani da Yusuf a sunan da nake so na farko kenan. Idan sunanka Yusuf ko kuma wani suna da haka dai, shi zaka sa a na farkon nan. Na biyu kuma sai ka sa sunanka, sunan mahaifi Balarabe, gashi nan Yusuf Balarabe. Sai ka zo inda aka sa wannan alamar next din, sai ka taba next din nan. Shine zai kai ka page na gaba inda zaka saka information ɗinka na haihuwa, wace wannan month, a wani wata aka haife ka, sai ka zaɓi watan anan. An haife ni ne a watan January. A wace rana? 15 ga wata, sai in sa 15. Wace shekara? Nan sai ka zo nan ma sai ka rubuta shekarar. Misali 1995. Nan da aka ce gender, ana nufin ka ware shin kai mace ne ko namiji ne, sai ka shiga kamar haka, sai ka zaɓi male wato namiji, female kuma shine na mace. Mata sai su kiyaye. Sai ka taɓa next. To gashi ya je page na gaba, anan sun ce choose your Gmail address, wato sun ba da zaɓi ne daga cikin wayannan zaka zaɓi guda ɗaya wanda ranka ya maka da shi kake so, hankalinka ya kwanta da shi. In kuma duk ba su maka ba, gashi na wannan farko an ce Balarabe Yusuf 673@gmail.com. na biyu kuma aka ce Balarabe Y848@gmail.com. in kuma duk ba su maka ba wannan zaɓin da aka kawo maka, an kawo maka ne dama don ka zaɓa, sai ka shiga wajen nan create your own Gmail address, sai ka shiga ka kirkiri wani na daban wanda ba a taɓa yin sa ba. To a sauƙaƙe, dama ni koyarwa nake yadda za a buɗe, sai na zaɓi na ɗaya, zai fi min sauƙi kuma kuma zai muku sauƙi idan kuka zo buɗewa. Sai ka danna next. Da aka ce zaka ka kirkiri password, an ce create a strong password. Strong password ana haɗa harfa ne da alamomin rubutu, shine ka kirkiri strong password da kuma alphabet a ciki. To misali zaka iya saka alamar @ din nan, sannan ka sa ko plus ko slash, bari in sa slash, @ / sai ka zaɓi nambobi. Zaka iya sa kamar, kaga idan na sa 1 2 3 4 5 a jere yayi simple da yawa, amma zan iya juya in ce 4 5 3 2 1. Zan iya ƙara maimaita abin da na sa a farko, amma sai in canja wani abu, bara in open bracket and close bracket. To haka ba wanda ya isa ya san me ka saka kenan a password, sai kai. Kuma ana so in ka sa password ka rubuta shi ka aje. Sai mu je next. A maganar gaskiya, nan wajen da aka ce add phone number yana da matukar amfani. Wajen nan ka sa lambar wayarka, tunda personal use kake amfani da shi, in case idan wayarka ta faɗi ko an sace maka waya ko kuma ka canja waya, ai zaka ce bari in dawo da email ɗina. To in dai baka sa lambar wayarka a nan wajen ba, gaskiya email ɗinka zai yi wahalar dawowa, saboda akwai abubuwa da aka bayar na yadda zaka iya dawo da
yadda za ka iya dawo da Gmail ɗinka idan ma ya faɗi. Akwai hanyar forgot password, forgot email da dai sauransu, kuma za a iya tura ma code wanda za ka canja password ka shiga. Yana da kyau kai mai buɗewa wanda za ka buɗe kanka ka sa lambar wayar nan. Ni misali nake yi a nan wajen, don haka wucewa zan sai in danna skip. Ga email ya buɗu, Yusuf Balarabe shine sunan da yake kai, sannan Gmail ɗin shine a ƙasa nan. Duk wanda ya zo wannan gaba yana da kyau ya rubuta Gmail ɗin nasa, wato email. Idan aka ce email ko Gmail abin ka ya raba ma tunani, duk abu ɗaya ake nufi wannan kenan. Sai ka rubuta shi a takarda ka aje, ka rubuta password ɗin kuma shi ma Balarabe Yusuf 673 @gmail.com shine email ɗin da na buɗe yanzu. Zan tafi page na gaba, zan danna next kenan. Idan aka zo wannan pejin kuma nan duk wasu bayanai ne kawai, sai dai ka wuce can ƙasa ka danna alamar I agree din nan. Wannan shine email din da muka bude. Dama da zarar ka bude email ba abin da za su fara kawo maka a cikin sako na farko shine tsarin dokokin su akan Google. Gashi nan Google Community Team suna maka maraba da zuwa cikin kungiyar su ta zaka dinga amfani da internet, zaka dinga ansar sako da tura sako da email din su. Shine ake maka let's get started Yusuf, a matsayinka na Yusuf. Gashi nan welcome to Google, your new account, welcome. To koda ka zo ka bude wannan anan, shine zai baka damar shiga sauran wurare akan internet. Abu na ƙarshe da zan nuna shine inda zaka dinga ganin sakonni sababbi idan sun zo ma, kuma sannan idan har ya kwana biyu kana neman shi zaka iya samun shi a cikin all mail nan. Idan an tura ma sakon da ka tura kuma anan za gan shi. To muna maraba da yin wannan aiki tare da kai. Sannan kada a manta akwai wata tasha mai muhimmanci da muke kawo muku wannan ilimi na koyar da internet da abubuwa haka. Tashar tamu ce mai suna Dan Musa Tech. Sai ka koma kan YouTube ɗinka kamar haka. To idan ka shigo alamar searching ɗin na haka, sai ka rubuta sunan mu kamar haka da kake gani, Dan Musa. Gashi nan kamar yadda ake gani, Dan Musa Tech. Haka za masu kawo ma suggestion a nan ƙasa. Ba wani wanda yake da wannan sunan, mu ne. Sai ka shiga cikin channel ɗin. Muna buƙata a danna mana subscribe ne a cikin channel ɗin domin kawo muku sababbin shirye-shirye wanda suka jibanci wannan ɗin. To wannan wanda da kake gani gashi, abin da muke buƙata shine a danna mana subscribe anan, sai kuma taba alamar ƙararrawa. Kuma dai ba muna dai buƙatar hakan dan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa ka a taba alamar ƙararrawa, yadda da mun yi saki sabon shiri, mun yi program sabo zai zo ga akwatinku. Wannan sauran tashoshi da ake gani a nan ƙasa su ma duk muna da alaƙa da su, muna buƙata su ma a danna musu kamar haka, don hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku sababbin shirye-shirye. Mun gode, a ci gaba da kasancewa da mu tashar Dan Musa Tech. Kamar yadda kuke gani ga shiga lambar wayar mu akai, wanda zai tuntube mu sai ya tuntube mu ta nan. Amma wani abu ne ba gane ba kai magana, insha Allah za mu ba da gudunmawa akai. Nagode.